Fada musu menene asali, menene bari da baki sun samu gure cikin gida. Fada musu menene asali, menene bari da baki sun samu gure cikin gida. Sanadin aiki na yau na tuno labarin mu na bara a yau ya samu gure. A Kaduna a nan aikin ya fito, ni burina na so a na farko ko na daya. Lamarin Allah samun matsaya, lissafin mu yayi daban fanni na daya. A raina ni riba na gano, in mun sauka Kaduna ba zai irga ba hannu. So shi ne mafita, ya nuna min ba sai a Kaduna ba zai wane. Muna tafiya kan hanya mafita, mashin oga Awal Fati ya tsayar da ita. A gurin mage muka samu guri, dan fatin ta karfe 9 sannan